Kano da kewayenta. Sarki Warisu ɗan Bagauda. Warisi shine sarkin Kano na biyu wanda ya gaji mahaifinsa Bagauda. Sunan mahaifiyarsa Saju. Tun barin Bagauda Kano, gari ya ci gaba da bunƙasa ta kowace fuska. Ƙaruwar arziki, yawan jama'a, faɗaɗar gari da makafuwar wasu sabbin yankuna. Saboda haka, sai Kanawa suka sake aikewa da wakilansu zuwa gare shi, suna roƙonsa da ya daure ya ƙaurato zuwa gare su, amma dai shi ma kamar mahaifin nasa, ashe mai mulkinsa har ya gama. Amsar da sabon sarki baiwa jama'arsa da ke zaune a Kano ita ce cewa gaskiya shi shekaru sun riga sun cin masa, saboda haka ba zai samu dawowa nan Kano ba. Sarki Giji-Masu ɗan Warisi. Giji-Masu shi ne sarkin Kano na uku, ya gaji mahaifinsa Warisu ɗan Bagauda ɗan Bayajidda, sunan mahaifiyarsa Yanas. Da hawan wannan sabon sarki sai Kanawa suka yi wuf, suka sake tura bukatarsu ta ya baro Sheme ya dawo ya zauna tare da su a nan Kano, kuma Kanan ma yankin Gazarzawa. A wannan karo Kanawa suka dace, sarki ya amince. Sai dai da sarki Gijimasu ya shigo Kano, bai sauka a ko'ina ba sai yankin Dutsen Dala, wurin da cibiyar masu bautar tsimbirbira take. Saukarsa a wannan wuri ya tayar da sauran magadan shugabannin masu bautar tsimbirbira hankali, inda sai da ta kai ga sun yi taron tattaunawar gaggawa a wajen shugabansu na yankin Jakara, inda suka cimma matsaya cewa ba za su yarda ya rushe musu gunkin tsimbirbira ba matuƙar suna rayu, saboda su a zatansu ya zaɓi ya zauna a nan ne don ya kawo ƙarshen bautar tsimbirbira. Da sarki Gijimasu ya samu labarin wannan tattaunawa tasu, sai ya aike musu cewa yana roƙonsu su zo a haɗa kai a kafa al'umma ɗaya ƙarƙashin sarautarsa, su yarda su bi shi a matsayin sarki. Jin wannan gayyata sai ya ba waɗannan mutane mamaki, inda aka ce har sai da shugaban nasu ya yi yunƙurin aurar da ‘yarsa ga sarki Gijimasu, amma wani babban galadiman shugaban masu bautar tsimbirbirar ya hana shi, saboda tasa fahimtar in har haka ta kullu, to idan tafiya ta yi tafiya za su koma ba komai ba. Jin wannan ta sa jama'ar Dala suka yarda kuma suka miƙa wuya cikin sauƙi. Wannan kuma shine sarki na farko da ya yi nasarar haɗe waɗannan jama'a guda biyu, waɗanda suka daɗe suna cin gashin kansu ƙarƙashin inuwa ɗaya, suka zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Wannan nasarar sarki Gijimasu ya samu ta haɗe dukkan kewayen Kano ta wancan zamani ya zama abu guda, sai kuma ya sake gayyatar waɗannan jama'a ta Dala cewa su zo su haɗa ƙarfi waje guda, su gina ganuwa da ta kewaye garin don samun kariya daga abokan gaba da kuma miyagun dabbobi. Wanda kuma hakan aka yi. Wannan shine farkon ginin ganuwa da ƙofofi da aka yi a Kano. An fara wannan gini da ƙofar Rariya, wacce gurbinta yana tsakanin ƙofar Ɗan Agundi da ƙofar Na'isa. Daga nan gini ya ci gaba zuwa ƙofar Mazugal, ƙofar Ruwa. Sannan sai aka tunkari ƙofar Adama, a kwana a tashi gini yana ci gaba har sai da ya ka ƙofar Adama. Daga nan ya shige zuwa ƙofar Gudan. Kama gini yana ci gaba har zuwa ƙofar Waika, daga nan ne ya zarce zuwa ƙofar Kansakali, daga nan sai ƙofar Kawun Gari, inda da ƙarshe ya ƙare a ƙofar Tuji. Da sarki ya samu nasarar yin wannan jan aiki, sai kuma ya ɗora a kan faɗaɗa ƙasa, inda ya runtuma zuwa kudanci, wanda sai da ya kai har wajen Gano. Tarihi ya nuna cewa masarauta ta faɗaɗa sai da sarki Gijimasu ya fara ba da wasu yankuna a kula masa da su. Daga cikin wuraren da ya bayar akwai Gano, wadda aka ba sarkin Rano ya kula da su. Bayan dogon zamani yana mulki, shi ma sarki Gijimasu, kamar kowane mai rai, sai ya koma ga mahaliccinsa.
Masu kallo da saurari anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu shiga tarihin na wata daga wata. Tagwayen sarakunan da daga su aka samu tagwayen masu. Wannan shirin tarihin Kano zai rinka zo muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha ta mata zauren Baba Studio. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri na Kano da kewayenta.